Barkanmu da safiya, kuna tare da Ombudsman Radio. Yanzu agogon namu yana nuna mana ƙarfe 8:30. Mai gabatarwa Umar Kabiru, ga kanun labaran. Kwamishinan Hukumar Karɓar Ƙorafe-ƙorafe ta ƙasa (PPC) ofishin Jihar Gombe ya buƙaci ma'aikatan da su ƙara jajircewa da sadaukarwa a shekara ta 2026. An taya ma'aikata 8 murna bisa samun ƙarin matsayi yayin da wata ma'aikaciya ta yi ritaya bayan shafe shekara 35 tana hidima. Ga kanun labaran. Kwamishinan Hukumar Karɓar Ƙorafe-ƙorafe ta ƙasa Public Complaint Commission ofishin Jihar Gombe Honorable Bashir Muhammad Bauchi ya yi kira ga ma'aikatan hukumar da su ƙara jajircewa, ƙwazo da sadaukarwa wajen gudanar da ayyukansu na wannan shekara ta 2026. Ya yi wannan kiran ne a ranar Talata yayin taron farko na ma'aikatan hukumar na shekara ta 2026 wanda aka gudanar a ofishin hukumar da ke Jihar Gombe. Honorable Bauchi ya buƙaci ma'aikatan da su ƙara himma wajen buɗe shari'u da kuma kula da ƙorafe-ƙorafen jama'a yadda ya dace, yana mai jaddada cewa nasara mai ma'ana ba za ta samu ba sai da aikin tuƙuru, gaskiya da ƙwarewa. Ya kuma tabbatar wa ma'aikatan da cewa hukumar za ta ci gaba da ba su cikakken goyon baya tare da samar da yanayi mai kyau da zai taimaka musu wajen aiwatar da ayyukansu yadda ya kamata. Kwamishinan ya taya ma'aikata 8 murna bisa samun ƙarin matsayi, inda ya buƙace su da su tabbatar sun cancanci wannan girma ta hanyar aiki tuƙuru, nagarta da riƙon amana. Haka kuma ya taya Mrs. Mary Jones Nifas murna, wanda ta yi ritaya daga aiki bayan shafe shekaru 35 tana hidima a hukumar, yana mai yi mata fatan samun rayuwa mai albarka da jin daɗi bayan kammala aikinta a hukumar. A nata jawabin maraba, Daraktan Bincike ta ofishin hukumar a Jihar Gombe, Mrs. Himfazo Alphonsus Shakna, ta ƙarfafa gwiwar ma'aikatan da su rungumi haɗin kai, jajircewa da sadaukarwa domin cimma manyan nasarori a shekara ta 2026. Abubuwan da suka ɗauki hankali a taron sun haɗa da miƙa kyaututtuka ga ma'aikaciyar da ta yi ritaya, raba takardun ƙarin girma da kuma ɗaukan hoto. Da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan labaran namu na yau. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci, sannan za ku iya kasancewa a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Twitter, Instagram. Ni ne naku Umar Kabiru, na gode.